To mu da muka fara yin kasuwancinmu, kuma ba mu muka fara ƙirƙirar kasuwancin ba, ma'ana dai ba sabon kasuwanci ba ne, kuma kowa ma na yin kasuwancin. Ya za mu yi mu inganta kasuwancinmu? Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa. A yau muna ci gaba da darasin nan a cikin littafi Small Business Big Money, littafin nan na marubucin nan Akin Alabi. Kuma idan ba a manta ba, a darasin baya Akin Alabi ya koyar da mu cewa wai idan kana son ka ji daɗin kasuwanci kuma ka tashi ka girma da wuri, to ya zama kai ne ka fara yin wannan kasuwancin, wato ya zamana da cewa kai ne ka ƙirƙiri wannan kasuwancin. To yanzu idan kai ka riga ka fara yin kasuwancin ka fa, wato ba kai bane farkon ƙirƙirar wannan kasuwancin, ya za ka yi ka inganta naka kasuwancin? Akin Alabi ya ce yadda za ka yi shi ne ka sauya ma naka fasali, ka bambanta naka da nasu, haka za ka yi, wannan zai baka dama ka tashi, kai saurin tashi a cikinsu. Me haka yake nufi? Yana nufin cewa idan misali yanzu abinci ne kake so ka siyar, mu ce gidan abinci kake so ka buɗe a inda akwai gidajen abinci da yawa, to abin da za ka yi shi ne ka karanta, ka duba ka gani da me suke dafawa, da me suke yi. Idan ka gama gane duka abubuwan da suke yi, sai ka zo kai kuma sai ka fara yin wani abu daban. Alal misali suna fried rice, suna waye da sauransu, sai ka duba gani suna abincin gargajiya kamar dambu, kamar fate, kamar ɗan wake da su waye. To idan ba sa yi, za ka iya buɗe gidan abinci a matsayin gidan abincin gargajiya, sai ya zama kai gidan abincinka na gargajiya ne, to ka bambanta da su. Duka wanda yake son ya ci abincin gargajiya, ya ji yana da sha'awar cin abincin gargajiya ne, to gurinka zai zo ya sai abincinka. Kaga kenan ba ruwanka da gasa da su, ba ruwanka da nawa suke da shi jali ko su big guys ne, ba abin da ya dame ka saboda baka shiga gasa da kowa ba. Misali a ce kifi ne dukanku kuke siyarwa, to za ka iya kai ka duba ka gani wani kalan kifi suke siyarwa dukansu. Idan shawa ne sai ka fara sai da tarwatsa, idan tarwatsa suke sayar ka fara sai da karfasa, idan karfasa ne ka fara sai da titus, irin dai koma dai ya ne dai, wai ka dai samu dai ka bambanta naka da nasu. Idan ɗinki kake yi, suna ɗinka hijabai ne, ka fara ɗinka abayas, idan suna kaza ne ka fara kaza. Duk da yadda dai za ka yi dai ka sa ma naka wani sinadari wanda zai bambanta da nasu. Ya ce idan ka bambanta naka da nasu, zai sa wannan bambancin da ka samar zai sa ka ɗiba customers ɗinsu su dawo gurinka. Akin Alabi ya ce za ma ka iya cire naka kasuwancin a cikin kasuwancin wasu idan ka rasa me za ka yi. Ya ce da zarar ka rasa me za ka yi ko me za ka ƙirƙira, basira ta ɓace ma, ya ce to abin da za ka yi shi ne ka dinga karantar waɗanda suke yin kasuwancin, kai ta karantansu har sai ka iya samun damar da za ka cire naka kasuwancin a cikin nasu. Ya ce bari in gaya muku, wannan shi ne abin da mai gidana ya taɓa yi, ko abin da mai gidana ya yi. Mai gidana ya kasance edita ne na wani jarida, wani kamfani yake musu aikin edita, yake tattace musu abubuwa, yake gyaggyara musu rubutu haka. To jarida ne da ta ƙunshi labarai da ƙwallo haka. Ya ce mai gidan nan nashi sai ya lura da cewa mutane da yawa suna siyan jaridar nan, kuma yawancin mutanen idan suka siya, da sun siya jarida a maimakon su duba labaran da ke gaba, sai su juya baya suna neman labaran ƙwallo. Ya ce mai gidan nashi ya daɗe yana ankara da haka, yana lura, sai gano cewa wasu ma suna siyan jaridar ne ba wai don labaran duniya ba, suna siyan shi ne domin ƙwallo. Ya ce to tun da ya gane haka kawai sai ya aje aikin shi, sai ya je buɗe kamfanin haɗa jarida, amma sai ya zama da cewa nashi na ƙwallo ne kawai, wato sport news, labarai ne kawai na ƙwallo. To kuma kamfanin nashi ya samu karɓuwa, jaridar ta samu karɓuwa a gurin mutane. Ya ce ni ma ganin haka abin da mai gidan nawa ya yi, sai na kwaikwaye shi, ni ma sai na ƙirƙira na fara buga jaridu, na fara ƙirƙirar labarai na ƙwallo, sport kenan, domin in yi kalan nashi. Ya ce ni kuma sai ban samu karɓuwa ba, saboda ya riga ya fara yi, kasuwanci an fi sabawa da shi, kuma ya riga ya karɓa a gurin mutane. Ya ce amma da a ce yau ne nake da ilimin da nake da shi yanzu,
to ba zan kwaikwaye shi haka ba. Abin da zan yi shi ne, tun da shi yana yi da Turanci ne, Turanci ko? Ya ce to ni kuma abin da zan yi shi ne, ni kuma sai in fara yin nawa da Pidgin English. Sai ya zama da cewa tun da shi yana yi da English wanda ba Pidgin ba, to ni kuma sai in fara yin nawa da Pidgin English. Ya ce abin zai ba da raha, zai ɗan ba da citta, ka ji magana ko ka ji sharan fage na jarida, ko in ce headlines ɗin na jarida ya ce Messi talk say Ronaldo no fit win that match. Irin dai haka. So kun ga dai Pidgin English da shi ya ce da yanzu ne zai yi, to ba zai kwaikwafe shi gaba ɗaya ba, to zai sauya nashi ne ya zama Pidgin English. Wato a kan alabi abin da yake so ya koya mana a nan shi ne, yana so ya koya mana cewa mafi akasari kwaikwayon mutane da muke 100% shi ke kawo muke faɗi a wannan fagen. Ya ce amma idan za mu kwaikwafa mutanen ma zama dole mu kwaikwaye su, to mu ɗan canza namu, mu ɗan sa ma namu sinadari. Idan za mu kalla kamfanonuwa kamar su Facebook, TikTok, su waye da sauransu, yawanci haka suka yi, mafi akasarinsu. Mai Facebook da ya kirkiro Facebook sai ya zama da cewa zai iya tara mutane guri ɗaya, wato yana da saurin haɗa mutane. Yanzu idan ka rasa Facebook account ɗinka, da ka buɗe sabo, kafin ka sani idan a da kana da ni a friend ɗinka za ka gani, wasu ma za su ganka, kafin ka sani za ka duk ka dawo da friends ɗinka. To shi ya ƙware a gurin haɗa mutane, sannan kuma idan rubuce-rubuce ne kake so ka karanta, za ka je Facebook. Instagram da ya zo, da Instagram ya tashi nashi sai ya ɗan sauya fasali, sai ya dawo shi ya karkata akan identity, irin waye mutum, irin ya girman shi, ya in ce status ɗin shi dai, kamar shi mai kuɗi ne ko talaka ne ko waye da sauransu. To sai ya zama da cewa kuma rayuwar ƙarya ta cika Instagram, ta yadda ba ka iya gane ma wanne ne mai kuɗi, wane ne talaka, da kuma dai sauransu. Kuma sannan akwai wani abu da Instagram ɗin ya zama da cewa wanda suka fi followers yawanci maganganunsu ake ji, yawanci su ne ake jin abubuwansu. Kai da kake da followers ɗan kaɗan ma kai ta abubuwa ma ba wanda ma yake jin ka, ba ma wanda zai ga abubuwanka da sauransu irin wannan haka. To, Snapchat da ya tashi fitowa sai ya kalla cewa to Facebook me suke yi, su wancan me suke yi, okay, shi sai ya karkata akan haɗa hotuna, ɗaukan hotuna da wani sassauya fasali da su waye, duk dai harkan hotuna dai ga dai nan, mutane sai suka ɗunguma suka koma can. Kuma yawanci za ku ga da cewa abin da aka yi posting a Facebook yana nan kusan har abada, irin a nan gurin yana nan, mutane za su ɗauka, za su yi waye. Shi kuma Snapchat sai ya ɗan canza da cewa idan ka sa hotonka zai iya expire a wani ɗan lokaci kaza da sauransu, sai ya sauya fasali dai, mutane suka ƙara ɗunguma Snapchat. TikTok da ya tashi sai ya kalla sai ya ce okay to shikenan, ni kuma bari an fara guntayen bidiyoyi, abin da ake ce ma shorts. Shi kuma sai fara wannan guntayen bidiyoyin. Kaga kenan idan karatu kake so zaka karanta abu ne a rubutu, Facebook zaka je. In kuma kana son kalle fa guntayen abubuwa, TikTok zaka je. So shi kuma sai ya ce to tunda su wa'incan dole sai masu followers ne bidiyon su zai tafi viral, wato bidiyon su zai je ma mutane, to ni zan yi nawa ta yanda ko kana da ƙananan followers za a iya abin algorithm din zai iya tura ma mutane bidiyoyinka. Sai ya zama da cewa inda kana bidiyo mai kyau za ka yi saurin trending maybe a TikTok fiye da a sauran platform din. Kun ga shi yanda mene ya sauya salon shi. LinkedIn kuma da ya tashi fitowa, da ya kalla ya ga me suke yi, sai ya ce okay to tunda abin da kuke kenan, ni bari an mai da hankali akan neman aiki da neman scholarship. To duk wanda ke neman aiki yake neman scholarship, ina yake zuwa? LinkedIn, saboda a nan ne kawai ake magana akan aiki, job opportunities, scholarship opportunities, waye da sauransu. To har gobe in kaman kai yanzu ka kasance da cewa kai ka iya haɗa irin su software irin su apps nan da kai developer ne da su waye, in za ka zauna ka karanci waɗannan manhajojin dukkansu gaba ɗayan su ka tattara su, kai shekara da shekaru ko shekara ɗaya kana karantar su, to insha Allah in dai za ka ƙirƙiri app ɗin da zai zama ya bambanta da nasu, to kai ma za ka samu karɓuwa. Amma in dai har za ka ce wai bari kai irin nasu daidai, to sun zama ma big guys, sun riga sun shanye ka a cikin harkar. To a nan za mu tsaya. Ga wanda suke so su dinga ganin bidiyoyi na da zarar na ɗaura, su bi a YouTube channel ɗina na Jikan Fulani, su subscribing, da zarar na ɗaura bidiyo za su gani, su following ɗina a TikTok Jikan Fulani _1, za su iya bi na a Facebook dai ga masu son karatu ne yawanci, shi ma a Jikan Fulani. Sannan waɗanda suke bi na a YouTube
suke kallon bidiyoyi na kuma ya zama suna aje comment, suna daga cikin waɗanda da zarar na gama wannan littafin na Small Business Big Money, insha Allah su ne zan ba mu dama su zaɓan mana littafin da za mu shiga, ko littafin kasuwanci za mu ƙara sawa, ko littafin a siyasa za mu sa, ko littafi ne akan ilimin rayuwa. Akwai dai littattafai da yawa insha Allah, kuma zan ba waɗanda suke yin comment a YouTube dama su zaɓa mana littafin da za mu shiga. To na bar ku lafiya.